Sako na musamman daga manyan ƙasan sun ce daga yau 7 ga watan Julai kowanne ɗan Kannywood zai dinga ba da harajin zamansa a Najeriya. Ku tsaya mana kai ƙarshe. Domin haka ne zai ba da damar a muku masana'antar fim irin ta India, kuma kuɗin da za ku dinga bayarwa shine miliyan 1 a kullum. Allah kai sai na sharara maka bani wannan. Ku yi haƙuri ba ni na faɗa ba, manyan ƙasan nan ne. Kai dai baka da mutum. Allah ya bar sarki. Kai an ce miliyan 1.5 za ka dinga bayarwa kullum. Ba zai yiwu ba. A da wasa nake fa. Mazaje kai ma na ji an ce miliyan 1.5 nan za ka bayar. Kai ma mutum na ji an ce sai ka bayar. Hadiza gaban ke ma fa an ce sai kin bada kuɗin nan. Allah da Annabi karfa mu asiri. Wai kin haƙuka da Kannywood din baki daya? Kin sauwake wa kanki. Jamila na gudu na ji an ce ke ma sai kin bada 1.5 din nan fa. Kala hauka ne wannan. Da wasa nake miki. Maryam Yahaya ke ma 1.5 din nan ce fa. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.